Da gaske ne ba a fafa gora a ranar tafiya. Wannan magana ce ta Hausawa. Gargaɗi ne da kuma jan kunne ga duk mutumin da ya san yana da matsala ta olsa, gyamban ciki. Mutanen Nijar su ce istoma. Duk wanda ya san yana da wannan matsala, ga wata nan mai alfarma, ga wata nan mai daraja, ga wata nan mai karama ya shigo, zai shigo nan da 'yan kwanaki, shine watan azumi. Kullum gargaɗin da masu magani suke yi shine ya zamanto an ɗauki mataki na rashin lafiya, ba wai sai lokacin da rashin lafiya ta zo a ce a lokacin za a nemi magani ba. Har in ka san kana da chronic ulcer ko ta zama gastritis wadda take sa maka ƙwarnafi ko ciwon ciki, ko take sa maka harawa, ko take sa maka suya a kirji zuwa gadon baya, ba ka iya wannan azumi. Mutane miliyan a duniya suna yin wannan azumi, amma kai ba ka iyawa, kana cizon yatsa. To tun a yanzu bai wuce saura wata ɗaya da wasu kwanaki ba, shine ya kamata kai treatment, wato ka tinkari matsalar, ba wai sai lokacin yayi ba. Wannan magani na ulcer wanda muka shiga muna gaya muku, wannan shine na hoda na gari. Kun san shi, ba ku san shi ba, ba kuma sabon abu bane a wajen ku, musamman mutanen da suke Africa, Ghana, Kamaru, Niger. Wannan maganin na hoda kun san shi, kuna siyan shi, kuma kun san amfanin shi. Ku za ku gaya ma wasu amfanin shi, ba wai mu za mu faɗa ba. To ya kamata tun yanzu mutum ya sai wannan roba ga ta karama, sai kai wata kana amfani da ita. Kaɗan ake amfani da shi domin yana ragargaza ulcer, yana saisaita ulcer. Duk wanda ya ce bai yin azumi bana, ka sai wannan garin hodan, ina maka albishir, in Allah da za ka yi azumin ka 30 cif ko 30 ba ɗaya. Ga yanan available, akwai shi a Nijar, akwai shi a Ghana, akwai shi a Najeriya. Duk inda kake kuma za a iya tura maka, ko Africa ko Europe kake, ko ina kake a duniya za mu iya tura maka wannan magani. Muna turawa ne ta DHL, kamar yadda kuka sani mun yi rijista da DHL, babban kamfanin nan wanda yake tura magunguna duk inda kake a duniya. Mun yi rijista da su. Yadda za a caje ka in kai kaɗai ne, idan mu za mu tura maka magani, ba haka za a caje ka ba, domin haka ne ma suke biyowa ta hannunmu. Muke tura musu magunguna America, Faransa, Germany, ko ina. In dai wato jirgi yana tashi ya sauka, za a tura maka, kuma zai je ya same ka har cikin gidanka. Saboda haka kar na cika ku, ga wanda yake bukata wannan na garin za a iya kai ma duk duniya, amma akwai na ruwa wanda kuma yake bukatar na ruwa, musamman wanda suke nan Najeriya. Ga yanan wannan shine na ruwa, wanda samawar ce, wato kuma tacewar ce ta Tilawa Islamic Medicine, wadda take samar da wannan ingantaccen maganin, yani ulcer istoma. In kana bukata ka tuntube mu, in Allah ya yarda da kai da ulcer haihata haihata, sai mun ji ku.